kowa da matakinsa. Wai ka ji yau man sagir wai ana ta ce ku ce wai akan neman taimako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna maka al'ummar mu akwai jan aiki a baya. Yanzu a ce ka gagara bambance hakkin Allah da hakkin manzon Allah kana musulmi, to ta yaya zaka bauta wa Allah? Saboda Allah. Annabi ya ce inna li rabbika alayka haqq wa li dayfika alayka haqq wa li nafsika alayka haqq fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, annabi Allah ne. Yanzu babu hakkokin da yake banci Allah wadda ba hakkokin annabi bane, a ce babu? Yanzu duk abin da yake hakkin Allah ne sai a dauka a ba manzon Allah. In kai magana a ce baka son manzon Allah. Yanzu ina waɗannan manzanni da aka biyo kansu, da aka je kansa sai ce ana laha ana laha. Martabarsa ce, martabarsa ce. Ɗaya daga cikin aiki dalilin da yasa Allah ya halice ka shine kadaita Allah da bauta. Kadaita Allah da bauta. Wallahi in baka kadaita Allah da bauta ba za ka shiga aljanna ba. Ka zauna kai nazari. Mun karanta hadisi anan ingantacce. Wani ne suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ma Annabi ma sha Allah wa shi'ita. Wannan al'amari ganin daman ka ne da Allah. Annabi ya ce mishi aja'altani lillahi niddan, ni ne zaka mai da ni kishiya ma Allah? Me yasa? Saboda ba huruminsa bane. La taquruni kama atratin nasara ibn maryam. Annabi ya ce kar ku daga darajata, ku kururuta ni irin yadda nasara kristoti suka daga darajar annabi Isa dan na Maryama. Haka ne ko ba haka? Annabi ya ce kar ku ban irin wannan matsayin. Me yasa? Saboda sun ba ma annabi Isa matsayin Allah. Kuma ka duk ayoyi in suna magana akan hakkin Allah, man sagir, zaka samu Allah na cewa min dunillahi, min dunillahi. Kawai wadda za a kira din in ba Allah bane, kawai bai cancanci wannan hakkin ba. Walladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Walladina tad'una min dunihi, duk wadda kuke kira koma bayan Allah, to Allah bai ce wane da wane da wane ba, kawai yace koma bayan Allah. Allah sai ce ma yamlikuna min qitmir, bashi da mallakan qitmir. Wannan min dunihi din mala'ika ne, annabi ne, salihi ne, wani waliyi ne, ba hakkinsa bane mallakar wannan abu. Jama'a mun fahimta? Allah kaɗai shi ya ce lahu da'awatul haqqi wallazina yad'una nan ma yace min duni la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasiti kaffayhi ila al-ma'i liyabluga fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirin illa fi lahu da'awatul haqqi taqdimu ma haqquhu ta'khir. Ruko a ga cika aiki, Allah ya ce na Allah ne shi kai. Kira zuwa ga tauhidi hakki ne na Allah shi kadai. Allah sai ya ce wallazina yad'una min dunihi, duk waɗanda suke kiran wani abu koma bayan Allah. Ni kuna lura? In yazo kawai yakan ce koma bayan Allah, wannan abun da zaka kiran Allah ne? A'a, to bai dace a kira shi. Jama'a mun gani? Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran waɗansu abubuwa koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ya ce ba da su iya amsa musu su biya musu bukata akan komai ba. In kuma har kana ganin bukata za ta biya,
illa ka basiti kaffaihi ila alma'i, sai misalin wanda ya mika hannunsa ma ruwa yana kiran ruwa liyabluga fahu don ya isa bakinsa. Allah ya ce wa ma huwa bibalighi, Allah ya ce ruwan ba zai isa bakinsa. Duk alkur'ani in ka duba, in ana magana akan hakkin Allah, Allah in yazo ko zai ce koma bayan Allah. Wannan na cikin suratul ankabut da ya bada misali ne ce matsalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka rike waɗansu majibanta koma bayan Allah. Majibantan nan mala'iku ne, majibantan nan annabawa ne, majibantan nan manzanni ne, majibantan nan salihan bayi ne, majibantan nan gumaka ne, ko menene matsalul ladhina takadu min dunillahi awliya. Allah ce ka matsalin ankabuti takadhat baita. Me yasa? Saboda duk wanda ka rike ba zai iya aikin da Allah zai yi ba. Jama'a ni muna fahimta? Dole ne ka yarda akwai hakkin Allah, akwai hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka shiga rugunsumi da damuwa, Allah ya ce an man yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ard. Allah ya ce ai ilahum ma'allah. Allah ya ce an man yujibul mutarra iza da'ahu, wa yake amsa roƙo da addu'ar wadda ya shiga halin kakani kai idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, ya yaye mummunan yanayi da aka shiga din, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, wa yake sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Allah sai ce a ilahum ma'allah. Allah ce yanzu akwai wani abin bauta tare da ni? Ashe ya nuna roƙo da za a roƙa din bauta ce. Jama'a mun fahimta? Amman yujibul mutarra iza da'ahu, wa yake amsa addu'ar wadda ya shiga halin kakani kayi lokacin da ya kira shi. Akwai wadda ya isa ya amsa in ba Allah ba? Wa yakshifu su'a, ya yaye wannan kunci da mummunan yanayi da aka shiga. Akwai wadda ya isa yayi in ba Allah ba? Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, wa yake sa mu mamaya, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Wa yake gudanar da wannan abun a bayan ƙasa in ba Allah ba? Sai Allah ya ce ai ilahum ma Allah. To yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah.